Shin ka san za ka iya samun dala guda da ka buɗe wani application yin dala guda kimanin kenan a sefa 120 kenan. Kamma ka fara aiki da shi za su ba. Sunan application din nan Click Clap. Wato ka shiga Play Store ka ɗauko shi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A yau na zo muku da wani application wanda za ku dinga samun kuɗi da shi da kallon bidiyo. Wato kun ga application ɗin yana Click Clap. Wannan shine da zaran kana kallon bidiyo za a dinga biyan ka kuwan, ka tara idan ka tara inda so yake withdrawing zuwa PayPal ko ka tura cikin my airtel ɗinka ko cikin data da sauransu dai. To wannan shine title ɗin application kun gan shi. Da ka danna zaka dinga kallon bidiyo ne kawai. Da zaran ka bude shi zaka yi login, ka yi continue da Gmail ɗinka kenan. Idan kai continue ka bude shi haka zaka shiga cikin nan. Yawwa idan ko shigo cikin nan ko danna, idan ko danna zai nuno ma kamar haka. To wajen wannan wurin code ɗin ga wasu lambobi na wanda zan ɗora muku ga sanan. Su za ku ɗora a nan, wannan lambobin kenan. Su za ku jera su a nan. To shine da zaran in dai kai farkon yi da zaran ka sa wannan lambobin za a baka wasu kado. Za a baka kado wanda akalla za su kai $5 haka. Ya danganta dai da yanayin buɗe shin da kai. Wani sai a bashi $5, wani a bashi kuma wani guda, wani uku dai haka ya danganta. To gaskiya na application ni dai na cire kuɗi da shi sosai. To kuma idan kuka yi insha Allah za ku samu nasara akan shi wannan application. Akwai 'yan Nijar da dama wanda suke cewa suna ta harkokin yanar gizo wato su taɓa cire kuɗi da harkar